An kashe jami'an sirri a wajen rigima da 'yan ƙungiyar Biafra a kudancin Najeriya. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashin rahotanni wanda ke kawo muku labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko izuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa wanda hakan ba zai ɗauke ka wani lokaci mai tsayi ba, kuma ka sani a kyauta ake danna subscribe. Da fatan zaka danna mana subscribe. Ga kanin labaran kamar haka. Akalla mutane biyu ne aka rasa a cikin dakarun hukumar DSS masu fararen kaya bayan rikici da ya barke tsakanin jami'an tsaron da 'yan kungiyar IPOB. 'Yan tawayen su ma sun bayyana cewa su ma sun rasa mutane 21, bayan haka jami'an tsaron sun kama yara 47 daga cikin 'yan kungiyar IPOB masu fafutukar yankin Biafra. Premium Times ta ce wannan lamarin ya jawo wa mutane zaman ɗarɗar bayan an aika sojoji da 'yan sanda zuwa yankin da wannan mummunar rigima ta kaure. Wasu da rikicin ya faru a gaban idanunsu sun shaida wa 'yan jarida cewa jami'an tsaro suka rika bi lunguna-lunguna suna lalaben 'yan kungiyar IPOB. Mai magana da yawun bakin hukumar DSS na ƙasa Mr. Peter Apunanye ya shaida cewa an kai wa dakarunsa hari ne a garin Imenne da ke jihar Enugu. Peter Apunanye ya ɗora wa ƙungiyar IPOB alhakin kai musu hari da ya yi sanadiyar rasa ma'aikata biyu daga hukumar. Bugu da ƙari, Apunanye ya ce haka kawai aka takale su. Hukuma ta rasa jami'ai biyu a harin da ƙungiyar IPOB ta kawo mana ƙarara ba gaira babu dalili, in ji Apunanye a jawabin da ya fitar a madadin hukumar DSS. Mr. Apunanye ya ƙara da cewa hukumar tana yi wa iyalan waɗannan jami'ai da aka rasa ta'aziyya tare da addu'ar Ubangiji ya ji ƙansu. Sai dai an ɗauki matakai na ganin an cafke masu hannu a wannan ɗanyen aikin da nufin a hukunta su. Bayan haka za a gudanar da cikakken bincike. Har ila yau hukumar tana ƙara jaddada ƙoƙarinta na aiki da sauran jami'an tsaro wajen kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, in ji kakakin na DSS. Mr. Apunanye ya yi kira a madadin DSS ga jama'a da su zama masu bin doka, ya kuma nemi mutane da su ci gaba da harkokin gabansu ba tare da jin tsoron komai ba. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa.